ce na rike ta don bana son cuta. Allah shi ne shaidata domin shi ke kare ni. Kuma kiya kun yi wauta masoya na harkata. Kun sanna akan sana'ata tuntuna na fafata, ƙarya ba ta harkata. Duk kalar sana'ar da na sama ita za na rike ba kyama, don buri na in sama ku gane kalar maganata. Halal ita ce burina don in kai wa ummana, don haram ba ta tsarina. Allah ka zare ummana na saka kuma har abbana da masoya har dangina. Da masoya har dangina domin su ne tsanina, ko dai na faɗi turke na Allah dai karo kauna. Inda dai ku ji labari na san wasu na zagina, ku yi haƙuri da nufin Allah na, dan shi ne ke iko na ko da a cikin ruhina. Ɗa ne ya zamo tsanina, shi ne fitila ta idona, shi ne sanyin ruhina. Shine sanyin ruhina, ahalinsa suna galbina. Allah dai karo kauna, so ne kuma linzamina, domin shine tushena. Sunana ne mai wake, mujahid yaro dan Nijar, amma jiha ta Zandar, amma jiha ta Zandar. Kun ga kalar sana'ata, kun ga kalar sana'ata. Allah ka tsare mu da auta har ma shari na magauta. Allah ka tsare mu da auta har ma shari na magauta.